Guys, barkanku da zuwa part 12 na wannan free SMC course din a cikin harshen Hausa. Sunana Abdul CFX. Sannan a wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani ne akan daily liquidities. Zan nuna muku yadda za ka yi amfani da wannan best strategy din wajen executing din trade ɗinka. Zan yi muku breaking down din komai da komai, sannan wannan shine zai kasance part 12 ɗinmu na wannan free SMC course din. Saboda haka idan har kai sabon viewer ne sannan kuma ka san baka kalli waɗancan videos din ba, yana da kyau ka duba description din wannan bidiyon, zan ajiye link din wannan playlist din ko kuma ka duba cikin wannan channel din. Sannan kuma idan kai returning viewers ne, barkanku da dawowa. Kada ku manta da ku like din wannan bidiyon, sannan please ku duba comment section din wannan bidiyon ku yi comment da true SMC. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani ne akan daily liquidity. From the definition din da kuke gani akan screen yanzu, daily liquidity are types of liquidity sitting at the high or low of the previous day candle, and it gives us a good reason to enter a trade. Bi ma'ana, daily liquidity wani liquidity ne da yake zaune a ƙasan, kamar yadda kuke gani a ƙasan ko kuma a saman previous day candle. Wannan candle din da kuke gani ina makin yanzu, ku dauke shi a matsayin candle ne da kasuwa ta forming a rana ɗaya. Ma'ana wannan daily time frame ne, sannan kuma wannan candle din da kuke gani candle din ranar Talata ne. To kai a matsayin ka na trader, a ranar da ka zo za ka yi trading misali a daidai London session, ka zo za ka yi trading maybe da safe, to za ka yi makin din high din wannan candle din, sannan kuma za ka yi makin din low din sa. Idan ya kasance market ta zo ta fara da ta ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan liquidity din, to a lokacin za mu nemi entry opportunity ɗinmu a lower time frame. Abin da kake buƙata shine da farko ka yi analyzing structure ɗin market. Misali idan kasuwa tana uptrend ne, based on candlestick structure, idan kasuwa tana tafiya uptrend ne, ma'ana kasuwa tana bullish. Idan candle ɗinka na ranar Talata, a ranar da ka zo za ka yi trading, sai ya kasance me, definitely kun san ai market ɗin da tana uptrend ko, so definitely wannan candle ɗin daga daidai nan zai buɗe kamar yadda kuke gani. So idan har ya kasance candle na gaba sai ya zo sai ya fara da me, ɗaukar low ɗin wannan previous candle ɗin kamar yadda kuke gani, to a wannan ranar muna anticipating kasuwa za ta bada a very good trading opportunity. Ma'ana za mu samu a high probability long trade opportunity, ma'ana kasuwan nan za ta yi buy a daidai wannan lokacin, sannan kuma yana da high probability sosai da sosai muddin yayi aligning da lower time frame structure ɗinmu. Ba wai kawai saboda kasuwa ta ɗauki daily liquidity kawai za ka shiga trade ba, no, dole sai yayi aligning da lower time frame structure ɗinka kamar yadda kuke gani. A daidai nan wajen idan ya kasance market ɗin da ta zo ta fara da taking ɗin previous day candle low, ta fara da taking ɗin ƙasan liquidity ɗin da yake ƙarƙashin wannan candle ɗin na jiya, ta ɗauki liquidity ɗin nan. Saboda haka a ranar muna anticipating kasuwan za ta yi sama sosai da sosai. Za mu nemi long opportunity wanda za mu iya targeting ɗin high ɗin wannan previous candle ɗin. Amma kuma idan ya kasance candle na gaba da ya zo sai ya kasance a haka wannan candle ɗin ya tafi, ya fara da ɗaukar previous day candle, ma'ana ya fara da ɗaukar high ɗin wannan candle ɗin na previous day, so a wannan lokacin kuma za mu iya neman long opportunity. Ma'ana a wannan ranar muna anticipating wannan kasuwar za ta ɗan yi retracement, za a ɗan samu short opportunity, amma wannan kuma low probability ne. Kamar yadda kuke gani akan screen yanzu a daidai nan wajen, idan kuka duba yanzu a daidai nan wajen, wannan candle ɗin ga high ɗinsa, candle na gaba da ya zo menene abin da ya fara da ɗaukar high ɗin wannan candle ɗin. So idan mun samu opportunity a lower time frame kuma ya yi aligning da lower time frame structure ɗinmu, za mu iya neman opportunity wacce za mu iya neman sell kamar yadda kuke gani, domin nan liquidity ne kuma kasuwa ta ɗauki liquidity. So idan har ta bamu entry a lower time frame, za mu iya neman low probability sell a daidai nan wajen. Amma idan bata bamu opportunity ba, za mu iya barin shi kamar yadda kuke gani. A wannan ba lallai ma in mun samu opportunity ba, bari dai in muka shiga cikin chart za ku ga komai. So a daidai nan wajen kuma idan ku duba, wannan shine high ɗin wannan candle ɗin namu, sannan kuma ga low ɗinsa. Menene abin da kasuwa ta yi? Candle na gaba da ya zo, candle ɗin ranar da kake trading da shi, menene abin da ya fara da sweeping ɗin previous day candle ne. Saboda haka tunda yayi sweeping ɗin shi, za mu iya neman opportunity wacce za mu yi sell, za mu yi short, ma'ana za mu nemi selling opportunity. Amma wannan selling opportunity ɗin da za mu nema low probability ne, saboda haka target ɗinmu zai kasance 50% na wannan previous day candle ɗin kamar yadda kuke gani. Haka zalika candle na gaba da ya zo, menene abin da ya fara ne da taking ɗin low ɗin previous candle kamar yadda kuke gani. So a nan wajen za mu nemi long opportunity kuma ya kasance high probability ne. Haka zalika a nan wajen menene abin da candle ɗinmu da ya zo ya fara ne da taking ɗin low ɗin previous candle kamar yadda kuke gani. So a daidai nan wajen za mu nemi opportunity wacce za mu fara neman buy, mai targeting ɗin high ɗin wannan candle ɗin kamar yadda kuke gani, amma sai yayi aligning da higher time frame da lower time frame structure ɗinka. Wannan kawai wani ƙarin confidence yake ƙara bamu a duk lokacin da muka zo za mu placing trade ɗinmu kamar yadda kuke gani. So ta yaya za ka yi amfani da wannan opportunity ɗin? Kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da kake buƙata ka yi kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajen. Abin da za ka yi a nan wajen shine, yanzu misali idan kuka duba yanzu a nan wajen, wannan ku ɗauke shi a matsayin 15 minute time frame ɗinmu. Idan wannan ya kasance 15 minute time frame ɗinmu, daga daidai nan
wannan kamar yadda kuke gani 15 minute time frame ne. So a yanzu kuma mun zo zamu yi trading, muna so zamu yi trading a daidai wannan ranar. Kun ga me na farko kasuwa tana menene, kasuwa tana uptrend ne ko ba haka ba. So a daidai wannan uptrend din da take zaka zo kai marking din ranar ka ta ranar, ku ɗauki wannan ranar a matsayin ranar Alhamis, yau Juma'a mun zo zamu yi trading ko ba haka ba. So a nan wajen za ka yi marking din daidai karfe 12, daidai inda kasuwa ta fara forming din candle din ranar Juma'a. Kun ga karfe 12 na dare daidai kenan ko, sai ka zo kuma daidai lokacin da candle din ranar Alhamis ya fara, kamar yadda kuke gani. Kun ga mai karfe 12 da rabi, karfe 12 daidai na wancan daren kenan, na wancan ranar kenan. Saboda haka kun ga menene gabaki ɗaya wannan shine move din da kasuwa ta yi a ranar Alhamis. Saboda haka sai ka zo kai marking wani level ne na ƙarshe da kasuwa ta je a ranar Alhamis, wani level ne na ƙarshe. Idan ku duba ne wannan shine level na ƙarshe, for instance yanzu a ce daga daidai nan Alhamis ta fara. So wannan shine highest point da kasuwa ta je a ranar Alhamis ko, sannan kuma ta fara yin dropping har ya kasance mun shiga ranar Juma'a. So sai ka zo kai marking din wannan high din kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi marking. Sannan kuma sai ka zo kai marking din ina ne lowest point da kasuwa ta je a ranar Alhamis, wani waje ne lowest point da kasuwa ta je a ranar Alhamis. Kun ga me wannan shine lowest point da kasuwa ta je mana a ranar Alhamis. Idan ku duba yanzu gashi nan daga daidai nan wajen ku, so da haka sai ka zo kai marking din sa a ranar da ka zo za ka yi trading yau kenan ranar Juma'a. Sai kai observing ka gani menene abin da market za ta fara yi. Idan ya kasance wannan market din da ta zo for instance sai ya kasance ta fara ne da ni, ta fara ne da daukar wannan low din, kamar yadda kuke gani zamu anticipating din a very very good trading opportunity idan mun samu entry kenan. Idan kuma ya kasance kasuwa ta fara ne da taking din high din free, wannan shine wannan da kuke gani move din nan gaba ɗaya a daily time frame candle guda ɗaya ne. Saboda haka wannan shine highest one da wannan candle din yaje. So yanzu abin da zaka yi wajen shiga trade ɗinka a nan wajen shine kun ga me ta yi sweeping, ka tabbatar da cewa me sweeping ta. Idan sweeping ce sai ka zo ka yi marking din recent valid pullback, wannan shine recent valid pullback. Bayan ka yi marking din sa sai ka jira yanzu kasuwa ta yi making something like this kamar yadda kuke gani. Idan kasuwa ta yi making something like this, kun ga a nan wajen me muka samu, mun samu change of character. Idan muka zo entries da ku za ku fahimci abin da nake nufi, amma idan kana da ilimi sosai akan SMC, wando na riga ka san ka fahimci abin da nake nufi a nan wajen. So a nan wajen me kasuwa tana yin breaking wannan recent pullback din, mun samu valid change of, mun samu me valid lower time frame change of character. So a nan wajen wannan shine inducement din mu, za mu jira kasuwa ta dauki wannan inducement din. Kasuwa tana daukar wannan inducement din definitely a daidai nan wajen za mu iya samun me opportunity wacce za mu iya selling a wannan market din kamar yadda kuke gani. For instance za mu shiga trade a daidai wannan level din, sannan ina target din mu zai kasance, target din mu zai kasance 50% na wannan move din da aka samu. Ma'ana za mu dan yi trading ne amma kuma trade din namu zai kasance a daidai wannan level din. So wannan sune rules din da nake amfani da su wajen trading din daily liquidities. Abu na farko da za ka yi shine kai identify din trend din kasuwa, ma'ana idan kasuwa tana uptrend ko kuma kasuwa tana downtrend ne a lower time frame ɗinka, example 15 minutes. Abu na gaba kuma shine za ka yi marking din previous day high, sannan kuma kai marking din previous day low a ranar da ka zo za ka yi trading. Idan candle ɗinka na yau ranar da ka zo za ka yi trading ya fara da sweeping kamar yadda kuke gani, mark the previous day high and previous day low liquidity. If today candle start by sweeping any of them above, we can plan to enter. Abu na uku kuma shine make sure it's aligned with your lower time frame key level. Yes, make sure it's aligned with your lower time frame key level. Yanzu misali a ce daga daidai nan wajen, for instance the market is moving like this, kun gane, the market is moving like this, daidai nan wajen da kuke gani. So a daidai nan wajen kuma ya kasance candle ɗinka na ranar Alhamis a daidai nan ya ƙare, candle ɗinka na ranar Juma'a kuma daga nan ya fara. To me yana abin da ya faru a daidai nan candle ɗinka ya ƙare, kun ga wannan ai ba wani key level bane ba, ko ba haka ba. So za ka tabbatar da cewa yayi aligning da higher lower time frame key level ɗinka. Sannan kuma abu na gaba kuma shine after price sweep any of the level, wait for a price to break recent valid pullback that give us a short. Ma'ana bayan kasuwa ta yi sweeping din any of the liquidities, ma'ana ta fara da sweeping din low ne ko kuma ta fara da sweeping high ne, sai ka jira kasuwa ta yi breaking din previous pullback da kasuwa ta yi making. Wannan shine zai ba mu chart kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajen mun samu time frame change of character kamar yadda kuke gani. Sannan kuma if market sannan za mu jira inducement. Idan aka ɗauki inducement za mu jira a mitigating PY ɗin mu gashi nan daga nan, sannan kuma za mu fara observing domin shiga wannan trade din. Without any wasting time bari mu je, to kamar yadda kuke gani yanzu for example ka zo za ka yi trading ɗinka, abinda za ka yi shine yanzu misali mun zo za mu yi trading wannan candle ɗin, wannan move ɗin da kuke gani gabaki ɗayan sa ranar Alhamis ne. Bari mu zo zuwa daily time frame ɗin mu. Kamar yadda kuke gani wannan gabaki ɗaya candle ɗin ranar Alhamis ne gashi nan kamar yadda kuke gani. So wannan wajen yanzu abin da za mu yi a nan shine za mu jira wannan candle ɗin ya ƙare. Idan ku duba gashi nan ya ƙare, candle na gaba har ya zo. Saboda haka za mu koma 15 minute time frame ɗin mu kamar yadda kuke gani. Bayan mun koma zuwa 15 minute time frame ɗin mu, a nan wajen idan ku duba yanzu muna daily time frame ko, sannan idan muna daily time frame wannan candle ɗin da kuke gani yanzu a daidai nan wajen, wannan candle ɗin na ƙarshe, wannan ita ce ranar da za mu yi trading, ma'ana ranar
Juma'a kenan kamar yadda kuke gani Friday ita ce ranar da za mu yi trading ko ba haka ba. Abu na farko da za mu yi anticipating shine a me kasuwa take. Idan ku duba based on wannan move ɗin da kuke gani yanzu a nan wajejen market ɗin tana uptrend ne based on candlestick structure kamar yadda kuke gani yanzu for instance market ɗin is moving high low high low high low high low high low kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen bayan ka yi observing cewar market ɗin tana uptrend za ka koma zuwa lower time frame ɗinka. My best lower time frame is 15-minute time frame. Za ka yi amfani da wani amma dai I don't think 1 hour 4 hour a lower time frame that they are not a lower time frame. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen abin da za ka yi shine yanzu daga nan idan ka ga dama za ka iya zuwa ka zoom haka sannan kuma sai ka yi marking kamar yadda kuke gani. Amma kuma idan kana son observing sosai da sosai abin da za ka yi shine za ka zo da ka yi amfani da wannan abin sai ka zo ka duba daga ina ne daidai karfe 12 ranar da Juma'a ta shiga. Kamar yadda kuke gani Juma'a ta shiga a daidai nan wajejen ko sannan kuma sai mu zo ina ne ranar da Alhamis ta shiga daidai karfe 12 kenan ko za mu zo daidai inda ranar Alhamis ta shiga. Kun gani za mu yi marking to wannan move ɗin da aka samu daga nan zuwa nan shine abin da kasuwa ta yi a ranar Alhamis. So abu na farko da za ka fara yi shine sai ka zo ka yi marking ina ne lowest point da kasuwa ta je. Ko ban tambaye ku ba kun san da cewa wannan shine lowest point da kasuwa ta je a ranar Alhamis ko saboda haka shine zai kasance previous day liquidity ɗin mu ko sannan kuma sai ka zo ka yi marking ina ne highest point da kasuwa ta je a ranar Alhamis. Wannan level ɗin shine highest point da kasuwa ta je a ranar Alhamis domin Alhamis ta ƙare ne a daidai wannan level ɗin. Saboda haka za mu zo kun ga me shine previous day high liquidity ɗin mu kenan kamar yadda kuke gani ma'ana wannan shine previous day low ɗin wannan shine kuma previous day high ɗin mu. Saboda haka yanzu waɗannan za ka iya zuwa ka cire su. Menene abin da za ka yi a nan wajejen? Abu na gaba da za ka yi shine sai ka duba ka gani candle ɗinka na ranar Juma'a movement ɗinka na ranar Juma'a menene abin da ya fara. Idan ka duba yanzu a nan wajejen idan ka duba me ranar Juma'a ta fara ne da taking ɗin previous day candle high. Kun gani me an yi ta yi sweeping ɗin high ɗin bari mu yi muku su ne kun gani me ta yi sweeping ɗin wannan high ɗin daga daidai nan wajejen kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen gashi. So abu na gaba da za ka yi a nan wajejen shine yanzu sai ka jira ka ga menene abin da kasuwa za ta yi. Abu na gaba da za ka yi shine sai ka zo ka yi marking recent valid pullback. Ina ne recent valid pullback ɗin mu gashi nan saboda haka sai ka zo ka yi marking ɗin shi kamar haka. Bayan ka yi marking ɗinsa idan ku duba yanzu kasuwa ta yi me ta yi taking ɗin saboda haka a daidai nan wajejen mun samu me bayan mun samu wannan change of character ɗin abu na gaba da muke buƙata shine inducement. A daidai wannan level ɗin muna da inducement ba mu da shi so sai ka jira kasuwa ta creating inducement. A nan wajejen idan ku duba kasuwa ta yi mana creating inducement ko so a nan wajejen za mu zo mu marking IDM as you can see here inducement ko kuma I like putting X. Bayan kasuwa ta zo ta baka inducement ɗinka abu na gaba da za ka yi shine sai ka yi marking ɗin ina ne order block da kake da shi ko order flow. A nan wajejen idan ku duba muna da valid order block gashi nan daga nan yayi taking ɗin shine ma yayi taking ɗin daily liquidity ɗin saboda haka is high probability saboda haka za mu zo mu marking ɗin shi a daidai nan wajejen. A ina entry mu zai kasance a daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani a daidai wannan level ɗin sannan stop loss ɗin mu somewhere around here kamar yadda kuke gani sannan ina ne za mu yi targeting. Kamar yadda kuke gani ba za mu ce za mu yi targeting ɗin nan wajejen ba menene abin da yasa saboda ai me kasuwan uptrend ne sannan kuma ta ɗauki high ne ba wai low ba. Inda a ce kasuwar low ɗin ta ɗauka za mu iya targeting har zuwa nan wajejen. So amma yanzu abin da za mu yi target shine za mu yi target ɗin 50%. Kun gani za mu yi target ɗin 50% na wannan previous day ɗin I think it's somewhere around this place. Saboda haka nan wannan level ɗin shine inda za mu zo mu yi targeting kamar yadda kuke gani yanzu. Sannan yanzu abin da muke jira shine kasuwa ta zo ta bamu opportunity. Idan ya kasance market ɗin ta dawo yanzu for instance market ɗin ta dawo haka sannan kuma ta yi mana haka fine. Idan ya kasance kasuwan ba ta yi haka ba sai ta yi haka. So abin da za mu yi shine za mu matso da inducement ɗin mu ya dawo nan sannan kuma a nan mun samu abin da ake cewa decisional POI so za mu zo mu yi marking ɗinsa. So a nan wajejen za mu zo mu fara neman opportunity. Idan mun samu entry daga nan fine idan ba mu samu ba kasuwa ta yi disrespecting ɗin ta yi mitigating extreme POI fine. So yanzu abin da za mu yi shine zan yi playing price kamar yadda kuke gani. Inducement ɗinmu is sitting somewhere around here sannan so kamar yadda kuke gani yanzu ga market nan tana yi mana moving and as you can see so daga daidai wannan level ɗin idan ku duba ba mu samu wani additional inducement ba domin ba a ɗauki wannan high ɗin ba kamar yadda kuke gani. So yanzu a daidai nan wajen idan ku duba I think trade ɗinmu ya yi triggered gashi daga daidai wannan level ɗin daga nan. So abin da za mu yi yanzu a nan wajen shine so kun gani menene kun ga yanzu market ɗin ta zo ta yi hitting take profit ɗinmu idan ku duba ban yi amfani da wani breakup structure waye ba kawai abin da muka yi shine kasuwa ta ɗauki daily liquidity bayan ta ɗauki daily liquidity a daidai nan wajen mun yi amfani da SMC entry sannan kuma muka yi execution ɗin wannan trade ɗin a daidai wannan level ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. So wannan shine how easy it is to catch a trade amma dole sai ya kasance ya yi aligning da
key level na higher time na lower time frame ɗinka. Yanzu misali idan da a ce daga daidai nan wajejen shine highest point da kasuwa ta je a daily liquidity, babu wani abun da za mu iya yi, a dole sai dai mu kyale shi haka, kun fahimta? So amma me ba haka kasuwa ta yi ba, kasuwa ta bamu wannan key level ɗin har an samu wannan short retracement ɗin, sannan kuma kasuwa sweeping ta yi. Inda a ce breaking ta yi to fa dole a tsaya sama mariga da mun samu wani entry ɗin. So a nan wajejen yanzu menene abin da za mu yi? Bari mu ƙara playing wani example ɗin. Yanzu misali mun gama da wannan ranar kamar yadda kuke gani. So in ka duba yanzu market ɗin yanzu menene abin da market ɗin take? So idan ku duba yanzu mun shiga ranar Litinin ko, saboda haka za mu zo mu makin ɗin daidai candle ɗin daidai ranar ƙarfe 12 na dare ko. So bayan mun yi makin sai mu zo mu makin daga ina candle ɗin ranar Juma'a ya fara. Candle ɗin ranar Juma'a ya fara ne somewhere around this place ko. So za mu zo mu makin ɗin shi a daidai nan wajejen haka like this. So bayan mun zo mun yi makin ɗinsa yanzu a daidai nan wajejen ka san wannan shine move ɗin da kasuwa ta yi a gabaki ɗaya ranar Juma'a ko ba haka ba. Kun gani wannan shine move ɗin da kasuwa ta yi a gabaki ɗaya ranar Juma'a ko. So abin da za ka yi shine za ka zo ka yi makin ɗin lowest point da kasuwa ta je a ranar Juma'a. Gashi wannan shine lowest point da kasuwa ta je a ranar Juma'a, shine zai kasance previous day low liquidity ɗin ko. Sannan sai ka zo ka yi makin highest point da kasuwa ta je a ranar Juma'a. So gashi za mu zo yi makin ɗin shi haka, shine zai kasance PDH liquidity ɗin ko. So a nan wajejen candle ɗin ranar Litinin da ya zo, ranar Asabar da Lahadi ba trading, so kasuwa ba ta movement a wannan ranar. Don't bother yourself about them. So candle ɗin ranar Litinin da ya zo, menene abin da candle ɗin ranar Litinin da ya zo ya fara? Candle ɗin ranar Litinin da ya zo ya fara ne da taking ɗin high ɗin previous candle. Idan ku duba although a nan wajejen ba wai sweeping ne ba, amma kuma sweeping ne. Saboda idan ku duba wannan shine last candle ɗin. Wannan shine inda aka ɗauki wannan liquidity. Idan ku duba yanzu daga nan, in ku duba wannan candle ɗin sweeping yayi, amma kuma duk da cewa sweeping yayi, candle na gaba da ya zo yayi haka. To amma menene in ku duba a nan wajejen mun samu bearish engulfing. Amma kuma wani sweep ko wani break ba shine yake bamu ba shine yake bamu tabbacin cewar a ranar za mu samu opportunity ba, domin kawai ɗaukar liquidity na daily time frame ba shine abin da muke kamawa ba. Abin da za ka yi yanzu a nan wajejen shine kun ga menene wannan da ya kasance key level ne, sannan kuma an ɗauki wannan liquidity ɗin. Saboda haka sai ka zo ka yi makin ɗin previous structure ɗinka, previous valid pullback ɗinka. Wannan previous valid pullback ɗin shine zai kasance mana change of character. So a nan wajejen za mu jira kasuwa ta yi breaking ɗin wannan level ɗin, kun gane? So a nan wajejen za mu jira mu ga abin da market za ta yi. As you can see, let me zoom it to you. So gashi, so a nan wajejen market ɗin tana breaking ɗin wannan level ɗin, mun samu abin da ake cewa change of character. Abu na gaba kuma shine inducement ɗinmu. Wannan shine inducement ɗinmu. Let me zoom it for you guys, don't be confused. Gashi nan a daidai nan wajejen kasuwa ta ɗauki wannan level ɗin and it is our inducement. Bayan ɗaukar inducement kuma menene abin da za mu zo mu yi makin? Abu na gaba za mu zo mu yi makin ɗin POI ɗinmu. Kun ga yanzu a nan muna da valid order flow ko, amma wannan order flow ɗin extreme ce ko kuma decisional ce domin a samanta muna da valid order block. Let's see. Kamar yadda kuke gani, ga wani order block ne, idan ku duba yayi taking ɗin previous candle high, sannan kuma menene yana da mai valid fair value gap. Candle ɗin shi na gaba inside bar ne, so ba za mu yi amfani da shi. Saboda haka za mu zo mu makin ɗin shi as our extreme POI. Kamar yadda kuke gani as our what? Extreme POI. So yanzu kai a matsayinka na trader, idan ka zo za ka ɗauki trade, put this at the back of your mind. Idan a decisional POI za ka shiga, kada ka saita limit order, ka jira kasuwa ta zo, ka ga abin da market za ta yi a wajejen ta baka probability, maybe ka nemi confirmation a lower time frame. Idan kuma a higher time frame idan kuma extreme POI ne, za ka yi saita limit order ɗinka. So a nan wajen yanzu bari mu playing price mu ga abin da price zai yi, kamar yadda kuke gani. Gashi nan market tana moving kamar haka. So patient is the key, guys. You need to be patient. Har yanzu ba a riga da an ɗauki inducement ba. Inducement is very very important. Idan ku duba gashi nan market ɗin tana moving, so kawai just rin ƙara increasing ɗin POS level ɗina. Har yanzu trade ɗina bai yi invalidating ba, har yanzu ina da opportunity kamar yadda kuke gani. In fact, ko da a ce kasuwan ba ta komai ba, kasuwan ta zo ta taking wannan low ɗin, instead of in nemi sell, zan nemi buying opportunity ne. For instance, yanzu a ce market ɗin da ta zo sai ta yi something like this haka, kun gane, sai ta yi haka, so zan nemi opportunity ne wacce zan iya yin buy zuwa daidai wannan level ɗin. Kun fahimta? So patient is the key. You need to be patient and wait for your setup to play out. So a nan wajejen market ɗin tana moving, just be patient and then wow. Good. Menene abin da ya faru a nan wajejen? Market ɗin ta ɗauka mana inducement. A nan wajejen ɗin ku duba ba wani low da aka ɗauka, saboda haka inducement ɗin is still valid. Kun gane? So ni zan fi jin daɗin ma shiga trade ɗin nan a rada da wannan trade opportunity ɗin, domin wannan ba wani high probability bane ba, amma wannan guy ɗin is very very probable, yana da probability sosai da sosai.
kamar yadda kuke gani. So anan wajen menene abin da zamu yi anan? Kamar yadda kuke gani wannan shine mai decisional PY din mu, sannan kuma wannan shine extreme PY din mu. So idan anan zamu shiga trade din mu, kun ga a me zamu shiga trade ne a daidai nan, amma kuma zamu sa stop loss din mu anan, ko ba haka ba. Amma kuma shi decisional PY dole sai ka nemi lower time frame entries, wanda bai mi lower time frame entry da ku ba, wanda insha Allah maybe in next video zamu fara bayani akan lower time frame entry confirmation, ko ba haka ba. So anan wajen zamu fara nema, kun ga menene yayi reacting, kun ga menene tabbacin cewa wannan valid order flow ne yayi reacting, amma kuma me low probability ne. Idan ku duba yanzu gashi nan mun ci SL a daidai nan wajen, shi yasa ba a shiga trade kai tsaye a decisional POI, dole sai ka jira confirmation. So yanzu anan wajen idan ku duba anan kuma zan iya saita limit order dina with my full setup. Na san da cewa in dai kasuwa ta yi breaking wannan level din, ta zo ta yi breaking above this place, na san da cewa gabaki ɗaya setup din ya zama invalid. Kun gane? su anan wajen zan zo in shiga trade dina a daidai nan. Ina ne zai kasance target dina? Target dina zai kasance 50%. Me yasa target dina zai kasance 50%? Saboda ai high aka dauka ba wai low ba, kuma market din is an uptrend, ko ba haka ba. Let me delete this guy. So a daidai nan wajen zamu zo mu shiga trade din mu, stop loss din mu zamu saka shi anan. Kun ga shi gabaki da 8 pips ne, muna targeting din ware shosis kamar yadda kuke gani. Ware shosis shine a cikin shine 50% opportunity din mu kamar yadda kuke gani. So menene abin da zamu yi anan? Zamu jira mu ga abin da price zai. Kun ga menene abin da price zai? Immediately bayan price ya dauki wannan PY din, idan ku duba kun ga menene abin da yi. Kun ga yanda move din ya kasance, move din is very very strong. Shi yasa daily liquidity yake da matukar muhimmanci sosai da sosai. Muddin ka san yanda zaka yi observing din shi, baba you are done with this market. So menene abin da ya faru anan waje? Anan waje a wannan level din short recap, kasuwa ta dauki previous day high. Bayan ta dauki previous day high, mun jira mu samu change of character. Bayan mun samu change of character, mun jira kasuwa ta bamu inducement. Bayan mun samu inducement anan waje, da menene abin da ya faru? Market din ta dawo ta mana respecting period din mu, amma market din ta yi dropping. Mun samu entry wire ratio 5. Anan waje kuma menene abin da ya? Kasuwa ta dauki high din previous day candle, sannan kuma kasuwa ta bamu change of character. Bayan samun change of character, kasuwa ta bamu something like this, and what? Boom, we enter for that trade. So that is it kamar yadda kuke gani guys. Idan akwai wani abin da baka fahimta ba, ka faɗa mu a comment section. Sannan kuma idan akwai abin da baka fahimta ba, ka tabbatar da ka sake kallon wannan bidiyon, domin this video is very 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 important. Abu na farko da zaka yi shine identify the trend. Bayan identifying trend, kai identifying din liquidity level ɗinka, which is high da kuma low na previous day. Bayan ka yi defining din wannan, sai ka jira ka ga kasuwa menene abin da za ta yi. So kada ku manta da ku like wannan bidiyon, sannan kuma ku share din sa ga yan uwa domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku in my next video. Allah ya samu dace guys.